ba ba ke ce ba ai su ma ba su ne ba la ilaha illallah da raga ne ai ba nan komai ba komai komai ya kare kenan albadin kenan zairi ne me karke nan in ka ga na karatun karfe baki shikenan wasun ce komai Allah ne to ya kenan wasun ce ba komai sai Allah tun jin kenan garuwa ga guga arfi wai ya lamar nan kamili ne gaske maganin ko kwanto kenan wanda dai ya bi shehu wallahi ba zai tade ba da abin da ya nema wallahi ba za ya rasa ba jojo buzubun mu ka gani ba ka yi musu ba mun kan kama shehu wala ba ma koka ba shehu kamil baba matsayin ka ba za a sani ba ku fada wa halitta wani ta gane murabba ni mai waka ne a sanin ka ba ban gane ba shehu ni na tuwa garin ka dan ya baba duk abin da na nema ban taba zo ma na yi rashi ba ka san buri na ka cika min shi ya baba kar a duba halina ai mun dan darajar ka murabba da kai shikenan ban ganin wani baban baba girman ka daban ne matsayin ka daban ne baba karshe a mukami mai sawa da hani ne baba in yace ai za a yi ko shi ba zai yi musu ba ayyaran matsayin sai ke rayawa yake kashewa tunkan ai komai kamin shi ne ya kasance yayi inna da baba yayi jeji yayi itace kar ku na zauce aikin ba na safa zarce ni ban yau ta zaba ba maganar hadara sirri ce masu musan aikin mu yau su ne kan saki zance dama sun gane da ta mahaifi ba a rance ikon Allah ne baduwa a gurin na kwance wani ya rasa kansa domin sirrin an kwace sai ali yayi daidai ai abota kan dorewa tafiyar nutsuwa ce in kai sauri kai har dewa kai kana da shehu ko kai ma na rokar kewa ba a hada susa da gudu sai kai ganewa dan bayar gaske ku dawo ku kara nutsawa wane ne sheyin ka ka fadan sai mi kullewa ko kai ma takardan gane ka hura kai amsawa kai dan bayra ne ko kai ma mai binne rane shin kana da sheyi ko kai dan yawo bayra ne to dai mi zancan ko kai dan bayra tiktok ne da kai jagora ko ko kai ma dan sari ne gausi gausi ne in nasi ba ban bayra ne aiki soyayya ne bayra ba shashanci ba bara te surar shewa ke a shigo bayra ba bai wa mamin ba a tiktok baka gane ba ba za da ido ba da rawa ko ko juyi ba dan bayra da gaske ba ka samu murfin keji ba kamili ne nawa da shi na buwayi magauta nawa a cikin tafiyar mu ba ma neman burgewa ba tarin jama'a ba nake so ai ganewa ina aka dosa ta ina za a yi bullewa kowa ya tsaya inda yake za ya yi ganewa dan uwa mi duba komai tsarin gausi ne shi ne ya tsara muke waka da kiɗa ne mai motsi mara motsi mi duba barhaman ne kukan jariri mi duba sunan gausi ne yes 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 ayya wala ya kan ta kasance ai ni ma ban gane ba malam barwai ke in ka wai ga ma gausin ne mai musan aikin mu mu fada maka da gausin ne kai mai zagin mu kara da ke barhaman ne ko da ka yarda ba ka yarda ba da gausin ne kawai ai kauna har da kiyayya barhaman ne mai yabo mai zagi dukkan suna tsarin gausi ne samu da rashin mu dukkan su kawai gausin ne ni din nan gani ba ni bane gausin ne kai ma ga ka ba kai bane gausin ne ke ma ga ki ba ke bace gausin ne ai ku ma ga ku ba ku bane gausin ne malan ka yarda ko tarbin baka ja shi da kyau ba ko to ga ka kai ne dan uwa na baka gane ba ko ta ba ku dan ne bai kawo amsa daidai ba dan in ka gane ba ayo kai musu ba koi ya shafe wa nan ka tsaya yin duba duba lamarin na da fadi wai ya nan an ka tsaya ba ka kara nasawa aikin aiki ne duba masalin barha masai barha mafardi baba da himmar kamili za mu kai wasu yi zato ba kamili sani na to ina ba na kutsa ba
na gasken gaske minista bul dan babba shine sani na jagora na baban baba masu ganin mun kauce ku fada musu basu gane ba daiman muna nan dan ba ma duba duba mai sarki kai sarki aikin ba gado ne ba mai zagi kai zagi wallahi ba za mu bari ba mai suka kai suka kujerar ba ta canja ba Saifullahi sarki dan kamili ba wai ba.